wa rahmatullah. Su ma wannan gidajen guda biyu ne a guri ɗaya ga su. Ga ɗaya nan, ga ɗaya can layi ne wa masna masallacin Juma'a. Nan kuma idan ka miƙe har kwana kunto ba shi da nisa da titi. Yawwa bismillah. Shi ne gidan mun shigo. Ka saman gidan can lungun rijiya ne. Ga abin tanki na ansa. Nan kuma public toilet ne. Nan kuma shi ne falon gidan ga shi mun shigo. Falon gidan ne nan. Nan daki ne guda ɗaya na cikin gidan. Nan ma daki. Daki ne ga toilet ɗin sa kuma. Nan dai har ila yau falon gidan ne ma kuma dawa. Nan shi ne falon gidan. Gashi falo na gida. Shi ko yana tiles ne. Nan kuma kitchen ne.